sabuwar Kannywood. Rahama Sadau kin zamto zinariya mai farin jini, taki ta zarce wata saura. You are the best among the rest. Shirye da kairi mai sirrika tari, baitin ki zan tsara sai wane yake miki baitoci. Rahama Sadau kin zamto gagara gasa, sheki biwar mata. Farko Allah zan sa da ya bani dukkan komai, har ma ku ce me yasa shi ne yake tsara komai. Shi yayi tallaka mai kuɗi, shi yayi shi dimbin salatika kaman zan bugatan kowa. Dan Amina manzona ne, zan yi zancen zinariyar nan wanda ta zarcewa tsara, mai masoya da dama manya har ma da yara. Ta tsola idan gulma, yar zaki ta girma, mira ma nake zance, ta kasan da mai dimbin baiwa. Rahama ya ga Sadau mai ilimin addini, mai hada da na boko. Ba dan san su ba wakar ki ta zarce haka, ko ba su so haka ba. Zan yabe ki diyar kirki mai